Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu dai mun shiga uku. Wannan wace iriyar masifa ce, wannan wace iriyar annoba ce. Mu dai mun shiga uku 'yan Najeriya, musamman ma yankin 'yan arewa. Yanzu za mu haska muku bidiyon yadda 'yan ta'addan nan suka ƙara kai wani hari a wani ɗan ƙaramin ƙauye da ke yankin arewacin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, wannan 'yan ta'adda ne wanda kowa ya san cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya muna cikin masifa da bala'i. Ta'addanci kullum kan ƙara ƙaruwa a cikin ƙasar Najeriya. Kamar dai yadda muka saba kawo muku labarai iri-iri daban-daban akai-akai. Yau ma mun sake kawo muku wasu labaran. Kai dai kasance da mu a koda yaushe. Amma dan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. To mai sauraro, ga kanin labaran. Mai sauraro, idan kana sane, wannan ƙasa tamu tana cikin ta'addanci har ila yau, kuma an kasa samun tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Abun kunya ne a cikin wannan ƙasa tamu. Shekara aru kenan ana ta'addanci a cikin wannan ƙasa, kuma har ila yau an kasa dakatar da wannan ta'addanci. To wai mu jama'a, ina za mu sa kanmu ne? Musamman ma talakawan da ke cikin ƙasar Najeriya sun fi shiga uku, musamman yankin ƙauyukan da ke arewacin Najeriya. Yau a kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, kullum sai an kashe rai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To mai sauraro, yanzu za mu kunna maka kanun labaran namu. Wani da cewa an yi arangama tsakanin wasu 'yan bindiga da sojoji a kusa da Suleja, inda suka kashe soji 9 tare da raunata wasu. Hakan ya bayyana ne cikin wani bidiyo da aka yi ta yadawa da ma waɗanda suka gani da idanuwansu. Ko da yake dai rundunar sojan ƙasar bata tabbatar da hakan ba, balle ta musanta. Tsohon dan majalisar dokoki daga jihar Kaduna ta tsakiya, Shehu Sani, ya bayyana cewa wannan matsala za ta iya laƙuba kowa da kowa idan har ba a gaggauta ɗaukar mataki ba. Wannan matsala na tsaro, musamman a arewa maso yammacin ƙasar nan, an bar shi ya lalace, ya tabarbari, ya kai ga wani hali inda mutane sun ga gazawa ta gwamnati, jami'an tsaro. Wannan abu ne na damuwa. To mai sauraro, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. Allah Ubangiji ya yaye mana wannan ta'addanci da yake damun mu a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amma kar ka manta da wannan abin da muka faɗa maka, wato subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa. Mun gode.